kira. Masu sauraro assalamu alaikum da fatan kun waye gari lafiya. London ce take kira sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da mita 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu kasashen Afirka. Masu sauraro Nabila Muktar Uba ke muku sallama a cikin shirinmu na karfe daidai agogon Najeriya da Nijar wato biyu daidai agogon GMT da Ghana. A Najeriya, ƙungiyar Ohaneze ta kabilar Igbo ta nemi da a sanya tsarin karɓa na shugabancin ƙasar a shiyoyi shida na ƙasar. Hukumar EU za ta sake shigar da ƙara domin kalubalantar Burtaniya kan shirin ƙasar na soke wasu ɓangarori da suka shafi Northern Ireland a yarjejeniyar ficewarta daga tarayyar Turai. Isra'ila da Masar da tarayyar Turan sun kulla wata yarjejeniyar iskar gas da nufin rage dogaran da EU ke yi kan gas ɗin Rasha. A Najeriya al'umma ne ke ci gaba da zaman ɗarɗar a Abuja bayan rahoton baya-bayan na sace wasu mutane a babban birnin kasar. Ya zuwa karfe magana ce muke da abubuwan zahir da yau kana a cikin kasa suka rage ba ƙarya ba kudin man fetur ba a san ba me aka saida mi a jamhuriyar Nijar kuwa gwamnati ce ta shirya wani taron masu ruwa da tsaki don kawo ƙarshen mummunan tasirin wutar daji. To koya girman matsalar a kasar. Akwai wasu rahotanni bayan waɗannan duk a cikin shirin. Amma kafin nan sai na karanto labaran duniya. Sunana Aisha Wata tsohuwar babbar jami'a a Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kiran da a kafa wani kwamiti mai zaman kansa da zai bincike akan zirga-zirgar cin zarafi ta hanyar lalata da kuma cin hanci a majalisar. Da ma karin wasu bayan Awal Ahmad Janyau ya karanto mana labaran duniya daga ofishin mu na Abuja. Kafin shekarar 2020. Hukumar tarayyar Turai gudanar da bincike na gaggawa domin kalubalantar ma'aikatan majalisar da dama sun bayyana wa BBC irin yadda ake boye zarge-zargen cin zarafi ciki har da wani babban jami'i a majalisar da yake cin zarafin mata ta hanyar lalata abin da ya kai da fata bai aikata ba. Wasu daga cikin su sun rasa aikin su bayan sun bayyana damuwarsu. Majalisar Ɗinkin Duniya ta shaida wa BBC cewa ba ta saurara wa duk wasu ayyuka na cin zarafi musamman ta hanyar lalata. Wata kotu a Honduras ta yankewa wani tsohon jami'in leƙen asiri David Castillo hukuncin zaman gidan yari na tsawon shekaru fiye da 22 saboda bayar da umarnin kisan wacce fitacciyar mai rajin kare muhalli Bata Cáceres. Mr. Castillo ya kasance shugaban wani kamfanin da ke gina madatsar ruwa mai samar da lantarki a wani yanki na gargajiyar kasar. Ms. Cáceres dai ta jagoranci wani gangami akan kin amincewa da ayyukan kamfanin. Ms. Cáceres was shot dead in her home in a rural area of Honduras on the eve. Wakilin BBC ya ce an harbe Ms. Cáceres a gidanta da ke wani ƙauye a Honduras a daren da take bikin cika ta shekara 45 da haihuwa. Shekaru uku da suka wuce aka yanke wasu mutum 7 hukunci zaman gidan yari na tsawon shekara 40 saboda rawar da suka taka a kisan matar. Wani dan jaridar Rasha da ya samu lambar yabo ta Nobel, Dmitry Muratov, ya yi kwantar lambar yaban da ya samu akan kuɗi fiye da dala miliyan 1.3. Ya ce zai yi amfani da dukkan kuɗin da ya samu wajen taimakawa yaran da suka rasa matsugunan su sakamakon yaƙin Ukraine. Mr. Muratov shi ne shugaban kamfanin mujallar Novaya Gazeta da ke Rasha, wadda aka samar bayan rushe tarayyar Soviet. Muratov was forced to shut down his newspaper earlier this year after Wakilin BBC ce an tursasa wa Dmitry Muratov rufe kamfanin mujallar sani a farkon shekarar nan bayan da ya zama laifi a wani babban abu da ya shafi rikicin Ukraine. Mr. Muratov ya samu lambar yabon ne a shekarar da ta wuce sakamakon aikin da ya shafe kuma shekaru yana yi wajen fallasa duk wasu ayyukan cin hanci da magudin zaɓe da kuma kama mutane ba bisa ka'ida ba da Rasha ke yi. To labaran duniyar na zuwa muku daga nan sashen Hausa na BBC. Daga yau ne za a haramta shigar da kayayyaki daga yankin Xinjiang na China zuwa Amurka. Yayin da sabbin dokoki kan kwadago na tilasta wa jama'a za su fara aiki. Gwamnatin Burtaniya ta yi nuna cewa da shigar da kayayyakin da suka haɗar da auduga da kuma tumatir zuwa Amurka. Matsalar masu safaran mutane. An faɗaɗa dokokin hana aikata na ci da gumi a kan duk wasu kaya daga yankin. Majalisar Dokokin Amurka ta ce China ta tsare musulmi 'yan kabilar Uyghur da kuma wasu musulmi tsiraru fiye da miliyan guda a sansanoni daban-daban a Xinjiang inda take tursasa musu yin aikin karfi. China ta sha nana ta cewa bata aikata hakan ba. inda ta ce tana cikin waɗanda aka kama. 'Yan sanda a Tanzania sun ce wasu gungun birai sun mamaye wani gida sannan suka kwace jariri dan wata ɗaya daga hannun mahaifiyarsa. Birai sun kwace jariri ne a lokacin da take bashi nono a wani ƙauye da ke iyaka da gandun dajin Gombe.
mutum kusan mazauna 40,000 ƙauyen sun yi ta maza sun kwace jaririn daga hannun wasu Biran sama da bayan sun artabu 2,500 da su, suka aika da to amma ya mutu daga baya sakamakon raunukan da ya samu a wuyansa da kuma ka. Ya sanda sun ce irin hari na Biran ba kasafai yake faruwa ba, to amma akwai bukatar mutane da ke zaune a kusa da gandun dajin su rika kula sosai. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Sun kulla yarjejeniyar da nufin rage dogaron da tarayyar Turai ke yi kan iskar gas ɗin Rasha. To sai kuma rahotannin da muke dauke da su kuma samu fara ne daga Faransa, inda shugaban kasar Emmanuel Macron zai gana da 'yan hamayya a yau Talata. Ma'aikatar makamashi ta Isra'ila ta ce a karan farko za ta ba da damar fitar da iskar gas mai yawa zuwa Turai. A yanzu da Mr. Macron na cikin matsi ne samu goyon baya daga abokan hamayyar sa domin samun damar aiwatar da tsari ko manufar sauye-sauyen gwamnatinsa. Sai dai kuma babu ɗaya daga cikin manyan jami'an hamayya ta Marine Le Pen da tsauran ra'ayin sai rahotanni kuma kamar yadda watakila kalli cikin labaran duniyar gwamnatin Birtaniya ta ce jami'ai da suka fara shirye-shiryen tashin jirgin da zai yi jigilar wasu masu neman mafaka daga kasar zuwa Rwanda. Samun gwamnatoci na jam'iyyu marasa rinjaye ba abu ne da aka saba gani ba sosai a gwamnatin ta ce za ta kuma yi gashi nazari kan alakar gwamnatin da Mr. Macron ke jagoranta ta game da jirgin gibi na farko daga kujeru tashi 44 a daren jiya da za su ba ta Talata. damar kasancewa da Hukuncin kotun rinjaye. kare haƙƙin Wannan bil'adama kenan ta na nufin tarayyar dole ne sai Turai Mr. Macron ya ya nemi haifar da goyon bayan 'yan cikas majalisa na ga manyan tashin jirgin jam'iyyu wanda daga aka masu tsara ra'ayin zai riƙau ɗauki da 'yanci kuma masu rani ra'ayin kusan kawo 7. sauyi Ga za su rahoton taimaka Bilkisu wajen Babangida. samar da rinjayen da yake jinkirin tsoma bukata baki wanda daga zai kotun kare kasance haƙƙin bil'adama abokin ta aiki. tarayyar turai ya Wani haifar da jami'in sabbin gwamnati ya ce kalubale a wakilan kotun ta jam'iyyu za su birtaniya ziyarci fadar shirin masu gwamnatin neman Faransa mafaka a da yau kasar Talata rwanda da wanda kuma gwamnatin gobe ta sanar a Laraba cikin watan kowanne afrilu daban-daban na da nufin ta domin yin sakiyar wannan wasu babbar masu neman tattaunawa. mafakar da suka Masu ketare sharhi na mashigin cewa ruwa suka shiga watakila shugaban ya birtaniya don karkata neman wajen neman mafakar cimma zuwa kasar yarjejeniya rwanda da don masu su ra'ayin nemi riƙau mafaka a can a 'yan maimakon haka. Republican. Kuma Gwamnati ta daman bayyana jagoran cewa shirin jam'iyyar zai Christian hana tare da Jacob kashe zai gwiwar sauran halarci mutane da ke da tattaunawar. aniyar Sai ƙetare dai kuma ruwan. kamfanin Mutane dillancin bakwai ne labarai na ake sa Faransa ran za a ta AFP sake wanda ya zuwa ruwaito kasar cewa Ms. Rwanda Le a cikin Pen jirgin mai sama tsatsauran mai ra'ayin kirar Boeing riƙau za ta 767 halarci da aka yi taron hayarsa amma kan Mr. kuɗi Mélenchon mai kimanin ra'ayin fan kawo sauyi ba 500 zai da halarta yammacin ba. Talata. Gwamnatin Faransa dai na Sakatariyar ha harkokin maza cikin ha gidan mata Birtaniya ta kaucewa Priti samun Patel ta ce nakasu ta ji bayan da ta takaicin rasa hukuncin rinjayen da da kotun take ta da yanke, shi amma inda wasu ta masu ƙara da sharhi ke cewa gargaɗin ana nan ƙasar ana kar kan ta kai ga shirye-shiryen shiga wani tashin wani yanayi jirgin a na yanzu wuyar haka. mulka. A yayin da take magana a A zauren gaida majalisar dokokin Muhammad Nur Birtaniya, Muhammad da Priti rahoton da Patel ya ta haɗa ce mana. ba za a iya takawa gwamnati birki ba, hana akasarin waɗanda aka fitar daga cikin jirgin za a sake mayar da su ne a cikin na gaba. To muna kawo muku waɗannan rahotanni ne daga nan Ta ce sashen ina so in Hausa fayyace na wani abu ƙarara a BBC. yau. Kotun kare haƙƙin A bil'adama ta Najeriya, tarayyar ƙungiyar kare muradun al'ummar bata yanke Ibo Zalla ta hukuncin cewa Ohanese doka ta nemi bata a sa amince da tsarin manufofi ko karɓa na mayarwa da shugabancin sake ƙasar zuwa zaunar da shiyoyi mutanen shida ba. na ƙasar akan Amma kundin ta tsarin hana fitar da mulki. uku daga cikin Maimakon waɗanda ke yadda wasu cikin jirgin jirgi daren ke jiya karɓar ne. tsakanin Wa'adin kudu waɗannan da haramci arewa. sun kawo ƙarshe a lokuta Ƙungiyar al'ummar Ibon tana ganin amma ta ba haka an ne haramta kawai mayar da za a su zuwa tabbatar da ƙasar Rwanda daidaito kacokan bane. wajen ganin kowane Duk sashe na wanda ƙasar ya kotu ta samar da umarta a shugaban saka, ƙasa. za a yi masa To sai shaida dai wasu ne dattawan a yayin da arewacin muke ci Najeriya gaba da suna ganin gudanar da wannan wata aikin shawara sake ce mayar da ta da su. kamata al'ummar Ibon su gabatar da ita ga sauran 'yan Najeriya Gwamnati dai ta nana da da kuma cewa hanyar mayar da da ta masu dace. neman mafakar zai Daga hana Abuja, ayyukan Abdulsalam masu Ibrahim fasa ƙaurin Ahmad mutane, ya amma masu aiko adawa mana sun da ce wannan manufofin rahoton. na da tsada da kuma rashin Majalisar mutuntaka. Dattawan Kungiyar Sai dai ta kuma Al'ummar mai Ibo ta magana da yawan Ohanese bangaren Ndibo harkokin ce kasashen ta waje na bayyana jam'iyyar adawa buƙatar ta a sa Labour, batun na David Lamy, karɓar ya ce shugabancin gwamnati ta Najeriya tunkari tsakanin shirin shiyoyi shawo kan shida na matsalar masu fasa ƙasar ƙaurin a mutane kundin ta hanyar tsarin da bata mulki. dace ba. Ta yadda za a Kotun daina dai ta yin bayyana amfani da cewa tsarin na bai kamata a mayar da karɓa-karɓa su ƙasar a Rwanda tsakanin ba har gundarin sai an ɓangaren yanke arewa da na cikakkiyar kudancin shawara ƙasar. kan ko manufofin Onwa gwamnatin na bisa tsarin dokar da FCC kotun koli ta Jones, tanada muƙaddashin wacce za ta shugaban fara sashen aiki a matasa watan na Yuni. ƙungiyar Ohanese Ma'aikatar harkokin ya tsaron yi ƙarin Birtaniya haske ta kan kuma wannan ce an gano batu. wasu 'yanci rani 444 a yayin da suke kokarin ketarawa ta mashigin ruwan tekun Ingila a cikin ƙananan jiragen ruwa a ranar Talata. Wannan shine adadin mafi girma a cikin Wannan wata watanni shawara biyu ce tun da bayan ta da aka daidai samu da wasu 'yanci muradinmu rani na ganin Najeriya ta ci gaba da 562 da suka yi kasancewa kokarin dunkulalliyar ketarawa ta ƙasa cikin guda mashigin ɗaya ruwan a ranar wadda za a 14 ga gina watan bisa tsari Afrilu. na daidaito da ci gaba. Rahoton Bilkisu Babangida. To idan muka je Najeriya, rundunar 'yan sandan kasar ta ce ta fara bincike akan rahoton sace wasu mutane a babban birnin kasar Abuja. Daya daga cikin mutanen ce ta wallafa wani sako haɗe da Idan har adireshin ba a inda sa irin aka wannan ɗauke tsari su na a shafukan sada karɓa-karɓan zumunta tana shugabancin neman a kawo Najeriya musu a kundin ɗauki. tsarin mulki Ga ba, rahoton da Imam za mu Sali iya ya aiko mana karewa daga da wani Abuja. tsari ko da yaushe cikin inda mai sakon da ta karfi ka wallafa kwaci da nama. misalin karfe Kuma 1 da hakan ba minti zai yi kyau ga 16 haɗin na jiya kanmu a matsayin talata al'umma ba. matar Bisa wadda la'akari da mazauniyar tsarin Abuja ce ta gaure-gaure buƙaci duk irin na wanda ke haɗin da bara lambar da ta ƙasar mu ke WhatsApp da ya shi. duba sakon da ta Dr. aika na Hakim kai. Baba Ahmed shine kakakin kungiyar dattawan Arewa.